Borno State, matasan Maiduguri, kun gane ne abin da nake so da ku 'yan Borno State. Na rantse da girman Allah ko 2027 mun ɗauki alkawari in dai mutum a APC ne ko mutumin kirki ne wallahi ba ma tare da shi. In dai kana so mu ga darajanka ka nuna mana kishin al'ummanmu na Borno State, ka fito a fati wadda yake da daraja wadda da mu kyautata mar zato. Don APC ta riga ta yi wari a wurinmu. Kuma waɗannan matasa da aka kama abokananmu, Mamman Bolori ya yi ƙoƙari ya shiga ya fita ya cire ƙaddarorin shi ya aje aka fitar da bayan Allah nan, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muka fara bidiyo akan Maiduguri. Na rantse da Allah duk wani wanda ya taba mana 'yan keke nafe, matasan Borno State masu harkan keke nafe, masu neman halak nasu, wallahi sai inda ƙarfinmu ya kare, kowa ya ne shi, babu kara. Na rantse da girman Allah. Kana son zaman lafiya, waɗannan matasan suna neman halak nasu ne. An kama matasa an ce suna neman miliyan 5, me suka yi a Maiduguri? Wai babu adawa, dole fa duk gwamnatin da ya hau kawai kana tare da shi. Kuma irin wannan abin 2027 wallahi ba za a yi mana ba da izinin Allah. Duk gwamnan da ya hau sai dai ya ɗora wadda ya ga dama. Mu tun da muka tashi a Maiduguri haka muka sani. Na rantse da girman Allah to sai mun kawo canji da izinin Allah. Kuma a matsayinmu na matasan Borno State sai inda ƙarfinmu ya kare. Abin hawa ya yi karanta a cikin Maiduguri. Mutane maza da mata suna shan wahala akan abin hawa. Abin hawa ya yi kankanta. Muna buƙatan a bar mana keke solan nan mai taya bin nan. Mashin mai taya bi solan nan yana taimakawa al'umma. Muna buƙatan a bar mana su. Insha Allah. Shine fata na ƙarshe kawai. Matasan Borno State muna tare iya wuya.